قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام، أهل السنة والجماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangin godiya ya tabbata ga sarki Allah, Ubangijin sarauta daga misali sarkin komi da kowa baki daya. Sira da aminci Allah ya tabbata a bisa ga manzon sira manzon rahma annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya zo da sakon Allah. Babu abinda zai kai mu aljanna wannan manzo sai da ya nuna mana haka. Babu abinda zai nisantar da mu gabarin aljanna sai da ya muna sawa ya horin mu nisanta gabarin wa'innan ababe baki da. Muna sake gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara saduwan mu a wanga bigire mai albarka a cikin masallacin mu mai albarka Jami'u Taqwa, karkashin makarantar mu na Darul Hadith, inda muke haduwa kowane ranar Alhamis daren Juma'a a wanga bigire mai albarka don karatu a cikin littafin nan mai suna عقيدتنا عقيدة أهل السنة والجماعة، إن مكي هدوى مكي كراتون الله كراتون النبي محمد صلى الله عليه وسلم دومين مكارن تدك موانغ أكيدة دمكي كي دمكي كرا ونا أكيدة أكيدة أهل السنة والجماعة. بايا الله كمين دمكساني يو هجرة النبي محمد sallallahu alaihi wasallam bari sa Makka zuwa Madina. Muna cikin watan Sha'ban, Sha'ban yana da kwana 13 yau. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bari sa Makka zuwa Madina yau muna da shekara 1442 years, ya dace da miladiya na annabi Isa. Yau muna cikin watan March, March yana da kwana 25 shekara 2021, muke tataruwa a wanga bigire. Muna fata wannan lokaci za ta kafa muna shaidan kirki idan kiyomayi. Bayan Allah kan mu shiga karatu kamar yadda muka saba, muna roka Allah ikhlasi, muna sarkake niyyarmu wanga zama da damu zauna, ba don kowa za mu zauna ba, saboda Allah za mu zauna. Shi sa kowane dayanmu yana da kyau, komai in za ka yi a cikin rayuwanka kar ka bata wani lokaci cikin rayuwarka, don domin ba wani second da za ka yi a cikin rayuwarka face Allah ya yi maka hisabi a kai. Shi sa komai in za ka yi duka, tabbatar ka sarkaka niyya za ka yi wannan abin saboda Allah. Domin in ka je kiyoma, in za a nuna maka wannan aikin nan, a nuna maka shi da lada, kuma an rubuta maka shi a cikin mizani.
to ya Allah muna sarkake niyyarmu Allah tabbatar da wanga aiki na alkhairi a cikin mizaninmu nabi jagoranka a cikin aiki na rayuwa duka baki dai shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka tabbatar ko me kake yi yana kan karantarwa ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam indai sunan shi addini ka tabbatar jagoranka a cikin abin da kake yi na addini baki dai kowanne lokaci shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to idan ka tabbatar da wayan garo kunne masu muhimmanci guda biyu a cikin rayuwa wa khasatan abin da ya danganci ibada to bawan Allah wannan shike kai ka zuwa ga anyan da Allah zai baka lada ka sirgake niyya da kai ba don kowa ba saboda Allah sa'annan ka tabbatar shugabanka a cikin aikin da zaka yi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to bayan Allah Allah sa wanga aiki aiki ne da yake sa rubuta shi a cikin ikhlas a cikin aikin mu na mizani amin sa'annan Allah sa aiki ne da zai iya zama sababiyan shiga mu aljanna amin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awwa yawmuna tare da littafi nan mai suna aqidatuna aqidatu ahli sunnati wal jamaa na babban malamin mu al-sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen wanda yake muna roka Allah Allah ya masa rahma Allah ya yi jin kansa Allah saka shi aljanna su sheikh Uthaymeen malum man zamanin ga kenan wanda yake muna buga kirji da su sosai irin jihadi da irin fama da suka yi akan wanga addini na musulunci to Allah sa wanga aiki ya bi su a cikin kaburburan su ya zamo anyan shigan su aljanna kenan saboda malam yayi kokari sosai shi mutun da ya dayan ga ya karantar da akida ya karantar da tafsiri ya karantar da hadisi ya karantar da nahwu ya karantar da balaga ya karantar da sarf ya karantar da adab kai kowa ke zauren shi kowanne ilimi ka kawo sai ya baka wani abu shede suka yi fama su ba su da wayinan suke da karfi ba su da wayin su ɗan shari'a ne ko su ɗan lugha ne su ko ina in ka shigo da su suna takaman su su yi birgima yanda suka ga dama to Allah sa wanga ilimi ya bi su a cikin kaburburan su hawa yau malam na muna bayani game da batun akida akwai kwa tauhidi da aka kasa shi gida uku tauhidur rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat malam yayi muna bayanin tauhidur rububiyya shine mu yi imani da Allah bisa ga wasu ayyukan da babu wanda ke yi shaidar shi Allah kamar halittan sama halittan kasa halittan mutum rayarwa matarwa jujjuya al'amura watanni wata taurari da rana wayan ga halittu duka da muke kallon da tuddai da ruwa da komi da komi babu wani halitta da ke raye a cikin duniya face yayi imani kaman ba wanda ya halicci wanga abu sai dai Allah kowa ya imani da wannan musulmin mu da kafirin mu malai muna bayani wannan shine tauhidur rububiyya mu duka idan mu yi imani a cikin zukatan mu ba wanda ya halicci wayan ga halittun baki dai sai dai Allah subhanahu wataala to lokacin da ka tabbatar da wanga imani a cikin zuciyarka ka tabbatar da tauhidur rububiyya daga nan sai malai ya kai mu tauhidul uluhiyya tauhidul uluhiyya shine zamu kadaita Allah da bauta bisa ga abinda mu bayu zamu yi akwai wani abinda zaka yi banda Allah ba ka yi ma kowa a cikin rayuwanka idan kai wannan ka tabbatar da tauhidul uluhiyya da zaka yi imani da tauhidur rububiyya kabar tauhidul uluhiyya hawa ya bari ga musulunci cikin jikinka ya kamata ka tabbatar da wannan kai imani da shi wannan kuma ka tabbatar da shi kai imani da shi na uku idan muka kai kan shi ma ya kamata ka tabbatar da wannan su uku duka idan ka ga masu baki dai ka tabbatar da su a cikin zuciyarka ka cika musulmi domin mu riga mun muku bayani wancan sati Allah ke ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari Allah ya ce manzo Allah ya je wurin kafiran makka su Abu Jahal da su Utba da sauran su duka da su Al-Walid ibn Mughira da sauran su ya tattara su baki daya ya ajiye su duka Allah na ba manzo Allah labari yo wanga fira zai shiga tsakanin manzo Allah da manyan kafiran makka
Allah yace ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take tambaye su man yarzukukum minas sama'i wal ard wa ke azurta ku daga sama sa'annan da kasa wa ke azurta ku daga sama wa ke saukar da ruwa daga sama kenan wa ke fitta siro daga cikin kasa kuke nomewa kuke ci kuke rayuwa da shi wa ke fitta wannan siro amman yamliku sam'a wal absar wa ke mallakan ji wa ke mallakan gani waye ba ku arzikin ji kuna sauraron magana kuna ji sa'annan waye ba ku maganan ku ga kuke kallo da shi waye alice su ya ba ku sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka tambaye su wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa ke fitta rayayye daga cikin macece wa ke fitta macece daga cikin rayayye wa ke wanda aiki sa'annan wa man yudabbiru al-amra al'amura da muke gani ga wake jujjuya al'amura aifi jaliri ana nan shekaru na tafiya yazo yi girma yazo ya sufa ko kuga dare yazo ana nan ba da jimawa dare ya wuce yini yazo sama tayi baki ruwa ta sauko wanga ayyukan ga duka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tika tambaye kafiran maka wake wanga aiki shi Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari fadi maka tun baka tambaye su babarin baka jawabin da kai cikin kansu kan ka tambaye su fa sayaquluna Allah kana tambaye su ne da sunu da su ce ma ba wanda ke wanga aiki sai dai Allah Abu Jahl da Sutba da sauran Allah ya ce mu zo Allah kana tambaye su ne kana tambaye sun ce ma ba wanda ke wanga aiki sai dai Allah da ya halici wanga duniya baki daya kenan su yi imani akwai Allah ko ba su yi imani ba su yi imani amma hawa yau musulmai ne ba musulmai saboda akwai wani babban yanki da Allah ke nema a wurin su wannan yankin nan sun kore wannan yankin nan gaba da shi hawa yau rigar musulunci bai shige su ba to bisa ga wanga abu da malum masu kai nazari suka ce ga su Abu Jahl fa sun yi imani Allah ya halici sama ya halici kasa ya halici tuddai ya halici mutum ya halici wanga ruwa da take gudu a cikin duniya ya halici kasa da komi da dabbobi baki daya su yi imani amma hawa yau sun ki tabbatar da wani ibada da Allah yake nema a wurin su shi yasa ya fidda rigar musulunci a cikin jikin su shi yasa yin imani haka kawal bai nuna wa kai musulmi ne hawa yau baka zama musulmi ba me dai ba su zama musulmai abinda zai sa musu rigar musulunci shine tauhidul uluhiyya tauhidul uluhiyya shi suka karyatar da tauhidul uluhiyya menene tauhidul uluhiyya bayan halittu da Allah yayi Allah shi ya nemi wani abu wurin mu mutane wannan abubuwan nan kar mu yi mu kowa shaidai shi Allah madaukakin sarki shi mutun yake hakuri ya tabbatar da wannan ko zuwa ga Allah madaukakin sarki shi kade yace a'a bai yi ayi ma Allah shi kade misali kaman me neman agaji mutum ana neman ruwa daga sama mutum yana kaman ba wurin Allah kare za ya nemi wannan ba neman taimako mutum yana gani kaman ba wurin Allah kare za nemi taimako ba za yi yanka mutum yana gani ba Allah kare ake yi ma yanka ba neman kiyayewa mutum yana gani ba Allah kare ne za nemi kiyayewa wurin shi ba lokacin da ka tabbatar akwai wanda yake yin wanga abu koma bayan Allah madaukakin sarki ka fidda riga na musulunci ka kama dabba ka yanka ma wani koma bayan Allah ka fidda rigar musulunci ka nemi agaji ka shiga cikin masasi na wahala ka ki komawa zuwa ga Allah rayuwa ta maka kunci ka masu cikin rayuwa ka kasa komawa ga Allah kana ga akwai wanda zai fita kai cikin wannan kuncin misali boka ne ko turu ne ko wani da yake zake kai mai kara ya fita kai cikin wannan kuncin kana tabbatar da wanga abu cikin zuciyarka ka tube rigar musulunci tauhidur rububiyya ya hada halittu duka baki daya saboda da kafirin mu da mu'minin mu da korafawa ya yi imani da shi amma da aka gama da tauhidur rububiyya ana shiga cikin tauhidul uluhiyya she wasu suka fita ciki she aka samu musulmi ya yi imani da tauhidul uluhiyya aka samu mushriki ya kafirtar da tauhidul uluhiyya aka samu kafiri ya kafirtar da tauhidul uluhiyya shi yasa kaga wani musulmi ne yana sallah yana azumi yana komi
amma yana da masala wurin tauhidul uluhiyya she tube mai rigan musulunci she sa lokacin da malumin ahli sunna da su ce muku aiki kaza kafirci ne wanda ke yi kafiri ne to ka tabbatar wannan aikin nan ba sarrafa shi ga kowa she dai Allah she wani ya sarrafa wannan aikin nan zuwa ga wani Allah amma gani ko kamar yanzu haka zuwa wurin boka kafirci ne don ka je wurin mai boka kana neman ya biya maka wani bukatan da ba wanda ke iya biyan wannan bukata sai dai Allah kai tarayya da Allah kenan wanda ke zuwa wurin boka yayi aikin kafirci in ya tabbata kai bai imani bai mutu kai ya mutu kafiri mushriki kisa wannan shine karantarsuwa na ahli sunna wal jamaa she malaye ka muna karatu kan batun tauhidul uluhiyya yace kaga tauhidul uluhiyya kamar yanda muka karanta wancan sati malai ce faqad ankarahu unasun azkiya akwai wasu mutane kaga su da hankali hankalin shi ya cika da kaga shi kaga mutum amma haka ce mai malam in kana da bukata ko ma wurin Allah shine kallon bukatun shi nan kuma ta wurin Allah ka da yayi kaga mutum ya cika kamala ata ma cikin dangin shi ka shigo ana daraja shi da kaga shi ya bullo kaga mutum kaga mai daraja ku kalli Abu Jahl Abu Jahl in ka shigo cikin dangin su ba su da irin Abu Jahl Utba in ka shigo cikin dangin su ba su da irin Utba Al-Walid ibn al-Mughira in ka shigo cikin dangin su ba su da irin shi ko wanda ya daga cikin sunan dangin suna buga kirji da shi sosai amma kaga mutun ya cika da hankali da komai nan ce malam in zaka yi yanka ka kai ma kowa yanka she dai Allah shi ce kai Allah kawal ai an tuwa ma yin aikin da yake yana ya shiga malami bokan ga ko ba ku sani bane ko ba ku sani bane abubuwan da suka yi nan duka yana tabbata shi ga ganshi da daraja da mutunci da komai yana da business in kanshi yana da hankalin ya sarrafa business ya samu kudi da yawa ya doko motan shi ya shigo cikin zango wani lungun zango wani na lungu kai bakin kofar shi ma gota na bi bakin kofar shi yana wari da ka ganshi bai iya ciyar da kanshi wani abin kirki kaga mutum mai daraja ya ji gazna ya sai mota mai kyau ga arziki ga komai ya taso ya shigo daki wurin sai ya ce malam wuri ya min kunci ka taimaka min shi sa malai ce faqad ankarahu unasun azkiya akwai mutane masu hankali amma sun samu matsala wurin tauhidul uluhiyya sanona ku kuma indahum na malakarta indahum aqlun idrakiyyu malace suna da hankali na kama ababe da kai magana kana ga hankalin shi na kama magana waye gene ba mahaukaci bane wala baka ce kai baka da lafiya ne kake yanka dabba ka ba wani Allah waye gene yana cikin hankalin sa wala ma ka ce kai kai hauka ne zaka je antuwa kai hauka ne zaka je wani kauye wai ka je ka kai ma wani malami kara abin da ke damun ka malace indahum aqlun idraki suna da hankalin da ke kama ababe da an yi magana suna fahimta da ya ga abu yana wayewa yana iya tunani ya gane abin amma ya yadda ya sarrafa wani ibada zuwa ga wani Allah da me kuma la aqlun irshadiyun amma yana da wayewa da komai da komai ku ji wani hankalin da Allah ya hana shi malace la aqlun irshadiyun amma Allah bai habe bashi hankali na shari'a ba eh ka ganka talaka baka da na ci na kwarai baka da wurin kwanciya mai kyau baka da komai amma kullun kana ce makanka Allah kiyaye ni wurin wani mai boka kana ce makanka kai Allah kiyaye ni ganje antuwa wai biyan bukata Allah ya baka hankali na shari'a amma kaga wani yana da mallakan gidaje mototi arziki komai da komai ya shigo cikin lungun zango wurin wani mai boka wai yana neman biyan bukata Allah ya hana shi hankali na shari'a ce malam bai malai yace wannan bai da hankali na shari'a kaman wani mithlul mushrikin kuffar quraish kaman mushrikai kafiran quraishawa ankaru tauhidul uluhiyya ma'a iqrarihim bi tauhidur rububiyya iqrar sunnatan tauhidur rububiyya ankaru tauhidul uluhiyya sunki tauhidul uluhiyya ma iqrarihim bi tauhidir rububiyya alhalin sun tabbatar da ubangijin takan Allah so Abu Jahl
sun imani Allah ya halicci sama, Allah ya halicci kasa, Allah ke kaza, Allah ke kaza, Allah ke kaza, amma ya tashi zai yi tafiya ce zai duka gaban Lata, ce ce to Lata zan yi tafiya ga kiyaye nin da zani, in ya tashi yana da wani bukata ce je wurin Manata, ya ce Manata ga bukata ya kama ni, ka shigo ka taimaka min. Ya tabbatar da Allah ya halicci sama, ka duba yanda girman halittan sama yake, ka duba yanda girman halittan kasa yake. Ya kasa tabbatarwa kaman wannan Ubangijin da ya halicci wanga halittun nan duka baki da ya biya masa bukata, yana kaman a'a wayin ga bukatun ga duka bai a koma da shi zuwa ga Allah murkin sarki shi kade, shi suka tashi su yi ma wani koma bayan Allah sujjada saboda wani bukatun su, su yanka ma wani Allah dabba, sa'annan kuma su nemi biyan bukata zuwa ga wani Allah. Shi yasa nake buga muku misali, idan ka auna da mutanen mu yanzu, ka same shi yana sallah, yana azumi, yana bada zakka, yana bada sadaka, in ka ajiye shi kace malam waye halicci sama, yace Allah, waye halicci kasa, yace Allah, sunan shi Muhammadu, ana gani shi cikin musulmai, amma da rayuwa ya rikice mai gabaraya, ba inda za shi dai wurin mai boka. Yana da ban mamaki ma kaman ahli sunna, kaga ahli sunna fa wazin akida da komi da komi yana zaune ana yi, ana mushrikai kaza mushrikai kaza yayi kabbara, amma da rayuwa ya rikice mai yana neman na malam mai boka yake. Ahli sunna kaga mutun ya cika da hankalinsa sosai, kamar irin kafiran Makka hankalinsu ya cika kwarai, sun san Allah na nan cikin zuciyarsu, sun tabbatar akwai Allah da ya halicci sama, ya halicci kasa, ya halicce su, amma gabare suka ki imani, suka ce san ba za su yi imani ba. Al'uban da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah na koro muna wani labari, Allah na ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai manzo Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wa sakhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah. Kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ka tambaye su man khalaqa as-samawati wal ard wa ya'lichi samai da kasa, wasakhara ash-shamsa wal qamar, waye arzba su arzikin rana da wata, rana ya fito ya buga su su samu lafiya da biyan bukata a cikin rana, dare yayi wata ya fito duniya ta bi ta yi sanyi, su yi su kwanta su huta. Idan ka tambaye su waye musu wanga ababe duka baki daya, la yaqulunna Allah, kafiran Makka gabadin sun ce maka ba wanda ke wanga aiki shi dai Allah. Kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga tambaya nabi, wala in sa'altahum man nazzala min as-sama'i ma'a fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha ko fa ahya bihi al-arda min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah. Ka tambaye su wake zudda ruwa daga sama, ruwan ta zubo daga sama, ta rayar da kasan da ta mutu, kasan da ba iya shuki a cikinta, ta rayar da ita. Da alaka tambaye su, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Allah ina baka labari, kana tambayin su ne la yaqulunna Allah, da sun ce ma Allah ke wanga aiki duka. To amma Allah zai koro muna mamakinsu. Shi Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai manzo Allah, wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib. Manzo Allah duba mutum fa ya san ni na halicci sama, na halicci kasa, nike jujjuya al'amari, nike jujjuya komi da komi, amma da ya tashi bauta sai ya bauta ta ma wani, ya bani ne Allah. To kai manzo Allah, bari barka sani, kaga wanga rayuwar duniya ba komi bane rayuwar duniya, sai dai wargi ne da wasanni. To bari baka labari, wa inna ad-daral akhirata la hiya al-hayawan, ana neman rayuwa dawwamimme shine rayuwar lahira. Kenan kowane musulmi kana neman ka samu kanka wurin Allah yanda Allah ke so, to ka gyara sakaninka da Allah, ka bauta ta ma Allah. Shi Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law kanu ya'lamun, shirkan da suke yin nan inda sun san rayuwar duniya ba komi bane yana karewa, wallahi da sun yi imani da ni Allah, sun bar bautan gumaka da sauransu. Shi Allah zai shiba manzo Allah wani babban misali. Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha rakibu fil fulki, ka duba kafiran Makka fa, ka duba kafiran Quraishawa, idha rakibu fil fulki, idan tafiya ya kama suka kai bakin ruwa, suka hau jirgin ruwa,
aka hau jirgin ruwa za getare ruwa ruwan tai sakiya da su sakiyar ruwa ko jirgin ruwan tai sakiyar ruwa da su shigaga guguwa tai karfi ruwa ta usata kaga ruwan tana girgiza jirgin ruwa kamar za ta yadda su za ta halaka da su su da kansu no da su ce musu hey inda hali ya kasance nan mai laya ya aje layin shi gefe mai guru ya aje gurun shi gefe wanda ke da turu cikin bagin shi aje gefe katib ya mauya ka cire ka aje gefe mu duka mu koma wurin Allah in ba ka da ba abin da zai fitar mu sura gafa Allah ke ba mu labari ce fa idza rakibu fil fulki idan suka hau jirgin ruwa ruwa ta rikice musu za ta halakar da su gabadayen su shi kowa ya yar abin bauta ya koma ga Allah lokacin da ruwa ta yi sanani tashi ankali ya yawa me za su yi da'u Allah gabadaye mai turu shi aje turun shi mai laya ya kwance layin shi aje mai guru ya kwance nashi aje kowa ya aje nashi da'u Allah shi kowa ya fara kiran Allah ka duba da Allah zai musu adalci ba sallan kira Allah ba da'u Allah mukhlisin lahu ad-din kowa ana kiran Allah ne kuma an sarkake niyya amma ya manta kaman turun ma yana cikin bagin shi ya manta kaman layin ma yana manne da shi ya kwance ya yar da ikhlasi ake kira Allah Allah ka kubutar da mu Allah ka kubutar da mu Allah kuma ba wanda ke bashi shawa kaman tatattun mushriki ya koma ga Allah da sun yi kuwa sun yi kuka sun kai ma Allah kara shi Allah ya kubutar da su gabarin halaka a cikin ruwan shi Allah ya ce mu na falamma najahum ila albar malumul lugha suna kiran fa'un ga fa'u mufaja'a yace abin ban mamaki da Allah ya kubutar da su zuwa ga ruwan nan sun fita cikin ruwan sun sauka jirgin ruwan sun zo kan sassan kasa sun sauka kan jirgin ruwan suna sauka no idahum yushrikun gabare su ruka shin zama mushrikai she mai turun yace kai ai Allah na da na sani da na baka gida da mu halaka ka gyara da ka kubutar da mu gabarin wannan ruwan she tura turun cikin bag mai laya sai doko laya ya daure be kambu sai daure yana cewa a ai kambun ga ko ina nake yafa be imani su kenan ake ce ma wani kasa zobe in kawo play kaga play na tafiya zobe na sali kato zai yi accident kenan ce ka ce a bude ma kofa ka tuma in ba rashin lafiya ba in ba mai bokan da bai da lafiya ba kai yana ce ma ga zobe sa in ka hau kan play kaga zobe ya sali kato alaka na zuwa kenan sai inda zaka bi na zaka bi akwai wurin bi cikin filin amma shi kaga mutum yayi imani da wan kuma ya sa zashi da shi shikenan Allah ya ce muna falamma najahum ila albarri idahum yushrikun me yasa suke shirkan ka duba fa yayi kuka ya koma ga Allah amma yana sauka kan jirgin ruwa sai zama mushriki Allah ya ce me yasa suke wannan shi Allah ya ce yakfuru bima atainahum ba don komai ba saboda su kafirce ma abinda musu Allah muka musu me Allah ya musu da su Allah cikin ruwan shi Allah ya kubutar da su duk mutum butulu ne yana saurin mantawa da abinda Allah ya mai yana sauka cikin jirgin ruwan na shi koma mushriki shi Allah ya ce wali yatamatta'u akwai kira'a wali yatamatta'u bi kasril lam akwai kira'a yace wali yatamatta'u kama Allah ya ce i'malu ma shi'tum manan shi kenan wal yatamatta'u Allah ce to ku ji dadi ku yi abin da kuka ga dama to ni Allah ina so ku sani fa sawfa ya'lamun ranan kama ku ya kai ya ba ku mamaki to bayu Allah ka duba yanda mushriki yake yayi imani Allah na nan a cikin zuciyar shi ganin dama dai kawai ya kiyaye ce san bai bauta Allah kaga mutum fa Allah ya halice ka ya baka lafiya ya baka arziki ka girma ka zama mutum ka samu arziki rayuwanka na tafiya lafiya lau kaza komai ka lafiya lau ranan da wani abu ya girgiza ka ka danno kana neman na wani mai boka yake kana neman na wani mai turu yake mushriki ma na wanga ma shi a tun da ma abincin daren shi abincin safen shi ne amma kaga ahlus sunna sun roman duniya ya zama mushriki ahlus sunna sun duniya ya zama abokin dan mai ya zama abokin mai boka komai yana son mai boka ya duba mai ka je wurin boka ya kaje ka iske ga ahlus sunna suna zaune
wurin boka ya kai suke ga mutun da gimu da kamala da komi da komi yana zo ne wurin mai boka ya kawo mai kara kuma za ta fi dawon sunna gashi da shi zaji al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inda da aka tabbatar kafiran maka su yi imani da abin da suke yi da suka hau jirgin ruwa lokacin da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi fatu makka da aka yi fatu makka kafiran maka suka gudu yana daga cikin wa'inda suka gudu ikrimatu ibn abi jahl da abu jahl sai ya gudu da ikrima ya gudu zai tafi kasan habasha zai bar kasan larabawa sam ya shigo afirka ya gudu sai kai bakin teku ya hau jirgin ruwa da ya hau jirgin ruwa na tafiya ana tafiya ana tafiya ana kai an kai sakiyar ruwa shi ruwa ta rikice ruwa ta tashi tana girgiza jirgin ruwan kamar za ta zubar masu tukan jirgin ruwan sun san dokan tafiyan shi soje to jama'a kun san jirgin ruwan ga akwai mushrikai ciki mu duka muna da irin allolin da muke bauta wannan ruwan ba abin da zai kubutar da mu sai dai Allah wannan ruwan kowa ya ajiye abin da yake bauta mu duka mu kira Allah kowa ikrima da abu jahl yana zaune cikin jirgin ruwa yana jin komandan jirgin ruwa yana ba da wanga shelan kowa ya bari a koma ga Allah mu kubuta shi ce gaskiya in dai ba wani ubangijin da zai kubutar da mu kan wanga ruwa shi dai shi Allah nan da Muhammadu ke kira zuwa gare shi shi dai ashe ma in baka kan ruwa ma ba ubangijin da zai kubutar da kai shi dai wannan Allah shi ce Allah na doki maka alkawali in ka kubutar da mu ga barin wanga ruwa shi na koma wurin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na karbi musulunci shi kenan Allah ya kubutar da su ga barin wannan ruwan har suka je suka sauka ya sake dokan jirgin ruwa ya komo makka yana komawa yana kan anya ya kusa ga makka kore ka wasu maluma sun ce wanga riwayan da dan janga da'ifi ne annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace masa abbansa ikrima da abu jahal yana zuwa yanzu nan dai zai musulunta daga yau idan ya musulunta kar ku zagi baban shi kuma domin zagin mamata yana cutar da rayayye bai cutar da mamaci ikrima yazo ya shiga musulunci yazo abin darasi anan yana komawa ga Allah ko yana shiga cikin wanga masasin shi ya tabbatar ba wanda zai fitta shi shi dai Allah ashe su duka kafiran da suke cikin jirgin ruwan sun tabbatar Allah na nan to abin da ya barku ga ahlus sunna sun ce akwai musulmi akwai mushriki akwai kafiri kenan inda ya gama mu fada da su kenan tauhidul uluhiyya yayi ma Allah yanka ranar da malamin boka ya ce yana neman farin rago ya je inda za shi duka ya nemi farin rago ya nemi ya ce da shi yana yi ma Allah yanka ranar da antuwa ya ce yana neman shanu inda za shi ya nemi bakin shanu duka ya kai mai ya ce Allah dai ne ya yi imani da Allah yana sallah amma ya tabbatar layin da ke manne da shi ko yake kan wuyarsa yana da wani bukatar da yake biya ya tabbatar gurun da ke kan kugun shi ko kambun da ya dibiya ma kan hannunsa yana da wani bukatar da yake mai wanda yake Allah bai biya mai wannan bukata dukkan wanda ke da wanga abu a cikin rayuwarsa duka ya zama mushriki ka zama mushriki kuma ka mutu kan shirka baka shiga aljanna sam Allah ya ce mushriki bai shiga aljanna la yadkhulul jannata hatta yalida aljamal fi samil khiyat ba su shiga aljanna sam in kai in ma su shiga aljanna shera kuma ya bi bakin alura an shiga kenan ba shiga shi sai al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inda masala ya fara kenan saboda tauhidul uluhiyya Allah yayi halitta Allah madaukakin sarki ke fadi mana a cikin alqur'ani yace wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ni Allah ban halicci dangin aljannu da mutane ba ban halicce su don komai ba don su yi mini bauta ni Allah shi sa kaga mutum ba wanda ke sa'an tauhidul uluhiyya she wanda Allah ya so shi da shari'a Bilal na nan bawa a cikin Makka bawa
Allah ya shiryar da shi ganin dama Allah bai shiryar da Abu Jahal ba. Bilal nan bawa a cikin Makka Allah ganin dama sai ya shiryar da shi bai shiryar da wa ba, bai shiryar da Utba ba. Bai shiryar da Al-Walid ibn al-Mughira ba. Shi sa wanga tafiya na akidan ga yana da girman gaske. Ka tashi zaka kama tafiyan sunna bawa Allah shirya ka kama sosai. Saboda kama akidan sunna ana kamawa ne sunna bai san babana ke gaba, bai san imana ke gaba, bai san dangi na ke nan ba, in dai batun Allah ya tashi ba kowa shi dai Allah. Domin sunna zai karantar da kai ka kyautata ma babanka, ka kyautata ma imanka, ka kyautata ma danginka, amma da an doko batun Allah an ajiye ba kowa shi dai Allah. Shi sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mali ce ka duba kafiran Makka sun yi imani da tauhidur rububiyya amma sun ki tauhidul uluhiyya. Kin tauhidul uluhiyya na suka yin nan shi yasa musu riga na kafirci ba zama mu'minai ba. Muna ganewa ko? To mali sai me mali ce? Iqrarihim kamila iqraran kamila. Sun tabbatar da tauhidur rububiyya tabbatarwa sosai cikakka. Don Abu Jahal hawa yau hawa bila za ta yi shi a ce mai waye halicci sama ya ce Allah. Waye halicci kasa ya ce Allah. Amma Abu Jahal kaka bauta ta ma kowa sai dai Allah ya ce a'a. Ai mun gane ko? Aha, shi mai mali ce. Wa ja'alu ma'a Allah ta'ala ilahan akhar. Suka sanya ma Allah ja'alu ma'a Allah. Suka sanya ma Allah ta'ala madaukakin sarki ilahan wani ubangiji akhar kuma. Suka sanya ma Allah wani abin bauta. Abin bauta shi ne dukkan abin da kai ya daina ya yi maka wani abin da Allah yake yi. Kaman kiyayewa, ba wanda zai kiyaye ka sai dai wa Allah. Shi kai imani wani layin da ke manne da kai yayi kiyaye ka kai shirka. In baka bari ba ka mutu kai ka mutu mushriki. Kai imani an tuwaina da wani abin da zai yi ma na bukata. Ka saka wannan a cikin zuciyarka kana rayuwa da shi. Kai shirka ka tara Allah da wani, in baka bari ba in ka mutu kai ka mutu mushriki. Kace kiyoma kuma da shirka baka ba aljanna komai sallan da kai duniya. An mun gane ko? Shi sa batun shirka yana da girman gaske. Irin gyare-gyare da muke yi wurin al'amari akida. Shi sa ku lura ata malum mama ba kowa ke so yake magana batun akida ba. Irin wani gyare-gyare batun akida na fadi muku tun karatu mu na farko. Akida magana shi guda ne. Imma a ce kai musulmi ne ko a ce kai wanab kai kafiri ne. Imma a ce kai dan sunna ne ko kai wanab ne dan bid'a ne. Bai da magana na uku. Amma misali an zo batun sallah, batun azumi, batun zakka, kai ana malikiya suna da ra'ayinsu, hanabila na da ra'ayinsu, shafi'iyya na da ra'ayinsu, hanafiya na da ra'ayinsu, dukkansu wanda kai imani kai aiki da shi duka kana da lada. Saboda matsala ne na shari'a. Amma matsala na akida magana guda ne. Ai mun gane ko? Na'am, shi mai mali ce. Wallazi bu'ithat min ajlihi ar-rusul. Saboda tauhidul uluhiyya bu'ithat min ajlihi ar-rusul. Aka aika manzannai. Ai mun gane ko? Bu'ithat min ajlihi ar-rusul. Saboda tauhidul uluhiyya Allah ya aika manzannai gaba daya. Sannan wani kuma? Wa unzilat min ajlihi al-kutub. Saboda tauhidul uluhiyya Allah ya saukar da littattafai daga sama. Su at-taura da injila da qur'ani da sufi ibrahim da menene duka saboda a tabbatar da tauhidul uluhiyya. Yanzu misali Allah kawai ya halicce mu don mu yi imani shi ya halicci sama shi ya halicci kasa. Ai da gara ma bai halicce mu ba. Allah ya halicce mu ne don mu yi masa bauta. Shi sa saboda tauhidul uluhiyya Allah ya aiko manzannai. Saboda tauhidul uluhiyya Allah ya saukar da littattafai daga sama. Aha, huwa hadha at-tauhid. Shine wanga tauhid, shine tauhidul uluhiyya. Aha, qala Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki yace, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha ana fa'budu. Allah ke fari ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalna min qablika min rasulin. Kai manzo Allah ka ji ka sani
ba mu aiki wani manzo gabaninka ba ba wani manzo da ni Allah na aike shi gabaninka illa nuhi ilaihi face nayi ma wannan manzo nan wahayi tun kan annabi nuhu har kan annabi isa manzannin da suka gabace ga kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wani manzo da ni Allah na aike shi illa nuhi ilaihi face mu su Allah mu yi masa wahayi face mu su Allah mu yi masa wahayi wani wahayi annahu maganan gaskiya ko mutabbaciccin magana abinda nake son ka bada labarin shi shine la ilaha illa ana babu wani abin bauta da gaskiya sai dai ni Allah fa'buduni kace ma mutane ka da kai da su duka baki dai su yi min bauta ba wani abin bauta sai dai ni Allah shesa kar ayi ma wani bauta sam she ni Allah idan an tashi ibada ayi ma ni Allah ibada kar ayi ma kowa bauta shesa in kai yadda kai ma wani ibada muna ce muku ibada shine kai imani ka ce wurin wani mai boka ka mai ibada kai imani wani shehu kiyoma ya yi saka algifu ya kai ka aljanna ka mai ibada don ka yadda da shi kan abin da ka san ba wanda ke yi sai dai Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ta manzo Allah shi Allah ya ba shi izini kai imani wani shehu ya san gaibu ta ka doki wani abin da yake ba wanda ke da shi sai dai Allah ka ba wannan shehu shi sa bayin Allah Allah ya ce sai da nayi wahayi zuwa ga wayan ga al'umma baki daya kar ayi ma kowa bauta sai dai ni Allah kar ayi ma kowa bauta sai dai wa sai dai ni Allah lokacin da ka sarrafa bauta zuwa ga wani Allah kai ma wani yanka koma bayan Allah kai bauta ka ba wani Allah kenan ka nemi biyan bukata koma bayan wani Allah kai bauta ka bar Allah ka ji kai shuru wani kenan wanda ya aikata wanga abu ya tabbata akai ya mutu mushriki ka mutu mushriki kuma baka ba aljanna shi sa al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wani aya da ba Allah na ce muna walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula lalle mu su Allah ba'athna fi kulli ummatin mun aika mu kowani al'umma rasulan manzo idan manzo ne ya ce me zai yi an'budullaha ya ce musu ku bautata ma Allah wajtanibu taghut kuni sanci bautan gumaka kar ku yadda ku yi ma wani bauta koma bayan Allah madaukakin sarki a wani aya Allah ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam is'al man arsalna min qablika min rusulina ka ce ka tambi wayan da muka aike su gabani ka daga cikin manzannin mu te ka tambi wayan annabawan nan aj'alna min dunir rahmani alihatan yubadun ka tambi wani al'umma da suka taba wucewa gabani ga kai manzo Allah shin an taba sanya wani abin bauta koma bayan Allah an taba samun wani abin da za a bautata mai koma bayan Allah bash shi sa bayan Allah al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan mun ce tauhidul uluhiyya shine tauhidin da bawa zai yi ibada ibadan da yake ba sarrafa wannan ibada ga kowa shi dai Allah shi sa wanga shine tauhidin da yake saurin maida mutum mushriki cewan mu kaza shirka ne kaza shirka ne kaza shirka ne kaza shirka ne ba fadi shike muna dadi ba ana fadi wa ne saboda mutum ka kiyaye domin shirka na shiga cikin rayuwanka yana shiga no ya tube maka rigar musulunci baka ba Allah balantana ma wahalin da zai zo shine gashi musulmi yayi sallah yayi azumi yayi menene shi gwama sa shi kuma da shirka kai khatara she wani yazo duniya yake bautata ma Allah yayi misali yayi siyan shi yayi shegantaka shi bai komai ba yace ki yoma kai da shirka ku zauna cikin wuta shi sabayin Allah musa hankali mu kiyaye sosai to wanga tauhidin ga yana zuwa da ya rasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da kafiran maka wannan she wasu suka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu suka kafirce bayan manzo Allah aka samu wasu ga su musulman amma kuma suna shirka gashi musulmi yana daure laya gashi musulmi yana daure guru gashi musulmi yana zuwa wurin boka gashi musulmi yana zuwa wurin turu wanda ke wanga ababen ga duka wanga aiki aiki shirka ne in
kaji wanga magana da muke fadi in kaji she ka kiya ka dawoma kana zuwa wurin boka ko wurin turu kai mushriki ne an ka mutu kai ka mutu mushriki wanda ya mutu mushriki kuma bashi ba aljanna sam eh shi sabayin Allah mu duba mu kiyaye maganar karshe yana daga cikin wa'anda suka taimaka ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rafaninsa Abu Talib Abu Talib na raye kai guntu ka taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ya aje manzo Allah ya ce kai shiga cikin Makka ko ina kaga dama je ka siya kai da'awa wanda ya taba ka ya taba ni kuma babu wanda ya sai taba ka manzo Allah yana siya wa ko ina yayi da'awa kai kadan kai guntu Abu Talib na cikin Makka wai ka komai su manzo Allah kai ya baka mamaki amma ku duba Abu Talib faman da yi da manzo Allah shekaran da Abu Talib ya bar duniya da Nana Khadija she da maluman tarihi suka kiri wannan shekara Amul Huzn shekaran baci saboda ranan da ya bar duniya da ya bar duniya she da manzo Allah ya dandani wulakanci eh bayan mutuwarsa wani ke iya holi manzo Allah ya daure kaki ya tufa manzo Allah bayan mutuwarsa manzo Allah ke sallah gindin Kaaba a dukutun birra kuma a zo a dora ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma duk da wannan rashin cewa la ilaha illallah sa'annan ya bar duniya bai amfanar da shi komai kan faman da ya yi manzo Allah ba akwai wani mutum da sahabban manzo Allah suka yi hijira suka koma Madina na manta da sunan shi na cikin wa'inda ya taimaka masa sahabban manzo Allah sosai amma bai yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbai gaba da su imani sun ga irin taimako da ya musu ci da sha da kwanciya da komai da komai ya taimaka ya yi komai ranan da ya bar duniya haka sahabbai ke mamaki ka duba wannan mutum fa ga kyautayi ga alheri ga menene ga shi ga shi ga shi komai cina nashi ta tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah bawo Allah ga kowa ya ce da irin abin da yayi a cikin Madina na taimakon sahabbai da komai da komai shin manzo Allah wanga aiki bai kai shi aljanna shin manzo Allah ya ce mana Aisha wanga aiki ba amfanin da zai mai a cikin rayuwarsa saboda bai taba samun rana da ya kafa goshi shi a kasa saboda Allah ba kenan ka duba aikin kirki fa amma saboda ba la ilaha illallah ya hana shi aljanna shi sa kai sallah kai azumi kai sallan dare ka bada zakka ka sadar da zumunci kai kaza kai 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 in kana da matsala da la ilaha illallah wayannan duka ba su amfanan ma da komai idan ki yoma kai shi sa muka ce kake yi wahala kana sallah guruna kan kugunka kake yi wahala kana sallah kan buna jikinka kake yi wahala kana sallah ka daure laya kake yi wahala kana sallah ka manna wani laya cikin dangin kana ga yana da wani bukatun da zai yi maka yana sare tsakaninka da Allah madaukakin sarki in baka sa hankali ba ka je ki yoma banza ba komai shi sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine tauhidul uluhiyya Allah ya kai mu sabon sati zamu tashi tauhidul asma'i was sifat wanga tauhidi daga nan yan bid'a suka fara fitowa daga nan zaka ji tijjaniyanci zaka ji sufanci zaka ji kadiriyya zaka ji ibadiyya zaka ji shi'a daga nan wannan ya fara rarraba tsakanin mu sa insha Allah Allah ya kai mu sabon sati zamu yi magana kan tauhidul asma'i was sifat zaku ji wayin ga akidun ga abu na asali da ya raba tsakanin mu da su insha Allah shi sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda yake muka fari na daidai Allah saka mu shi a cikin mizani wanda yake muka fari na kuskure Allah ya fi muna baki daya subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh